lokacin da ki tabbatar da ƙaunar ki a zuciya masoyiya ta na kyau da murmushi idan ka ganta da akwai miliyoyin furanni a wurin zaman makiji ne zan baki guda kiji ne hakan ba zai bayyana da soyayyar ki a zuciya kai mai so zo ka duba za ka yi so kai zamba